Hermano, Manu nae asama kai akaza fita waya kirama na haba. Manu nae asama kai akaza fita waya kirama na haba. Haba, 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 kirama na bawa. Nana, najukuma sine kanongana tabama na inges bankwana chema seken samu gwere mkwana kai momo momosa na mkwairu tabase na buga kama mkwalu ema na munzama abunkalu nire kali munzama abunkalu nache kwang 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 gafara gafara musa da kali to hatara hatara mwishiko da mbele yango mashatara your boyfriend is bugging matada tambara tache dadadadada katamana kamana hankara tazama samara kamana hankara takuma dampara tache musa I want see you in kamara. Anu dae asama kai akaza fita waya kirama na haba. Anu dae asama kai akaza fita waya kirama na haba. Haba, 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 haba. Ce wanene haba a gaya mata nace haba malama aiko an mata kwatance za ta dawo dan ko ta bata ku fidda wayan ki man dan mata bata kina da number haba ko haban ki shiyar ki ce ko kina da bishiyar ka ce dan mun ga ki hauka ce ta gigi ce bonno ka tana America musa da kali ci amma sai an buga sautin da banne da sauran to ku kira haba ya sonan to nace kwan kwan gafara gafara musa da kali to ai sai kun ga kalan fari ne ko baki fito da kamera ku shira dai yana nan zuwa. Hannu ɗaya a sama kai a ƙasa fitta wayan kira mana haba. Hannu ɗaya a sama kai a ƙasa fitta waya kira mana haba. Hannu ɗaya a sama kai a ƙasa fitta waya kira mana haba. Hannu ɗaya a sama kai a ƙasa fitta waya kira mana haba. Haba, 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 kira mana haba. Haba, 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 kira mana haba. Kai a sama kai a ƙasa fitta waya kira mana haba. Hannu ɗaya a sama kai a ƙasa fitta waya kira mana haba. Haba, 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 kira mana haba. Kai a ƙasa fitta waya.